Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Kai! Ke wato kullum ba a tashi hankali da ke a gidan hankalin ki ba zai kwanta ba? To idan tashi hankali ne yanzu aka fara a gidan nan. Amma yanzu wannan wa za a ba wa za a hada. Yalla bai kaga abin da suka rage mu. Kuma yaro na can yana asibiti ban san nawa za su rubuta kuɗin magunguna ba. Ni haɗi na da 'yan sanda. Amma gaskiya mutumin nan ba shi da mutunci. Ni na karɓi kayansa. Saboda haka duk abin da ya mun ni na ja. Waye bai sani ba duk garin nan gidaje fa kake haura me kaje yi gidan Alhaji Buba. Ke zo nan. Ke manya suna miki magana shine kike mana wani kallo. Ba ni jakan nan ta hannun naki. Ba ni na ce sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaliya lafiya? Baba wani dan daba ne ya tare ni ya nuna mu wuka. Ya karbe jakan da na sa kuɗin da baba ma ta ce na kawo maka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ilahil alamin. Wannan wace irin masifa ce amma dai bai miki komai ba ko? وإنا إليه راجعون لا إله إلا الله لا إله إلا الله Shalele wai ina saruwar take ne eh ina kin ganni gani nan sai luba na'am bushe mun idan nan wannan idan yau na tashi da shi babu daɗi. Inna me kuma ya ƙara samun idan naki? Wallahi tun da na tashi Mustapha da idan nan na jiye min wani irin nauyi sai wani gura-gura nake ji a ciki kamar tsakuwa ce a ciki sai kuma ɗan karen ƙaiƙayi da yake damuna da shi. Amma ina fata dai ba maganin mutumin nan kika ƙara sawa idan ki ba ko inna? Ai wannan sakaran mai magani da Allah zai sa in gan shi to hukuma ce kadai za ta raba ni da shi wanda ya nemi ya kassara min ido
matakan Allah ya taimake ni ka faɗo gidan nan ka yi wub da ni mun tafi wajen likita ai da shi kenan labari sai ya sha bamban. Allah ka sauwaƙe, Allah ka sauwaƙe ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, inna Allah ya tsare. Amma ina fata kina amfani da magungunan da likita ya rubuta miki. Haba Mustapha. Wannan wace irin magana ce kullum magana guda ɗaya ita kenan ba sauyi in an dinga ta kenan tutur kamar wani ibada haba kai ni na gaji ban sha. In naki haƙuri. Dan Allah ki ci gaba da amfani da magungunan asibitin nan. Kin ga shi wannan maganin da yake karɓa kika sa. Kashi nan yana so ya lahanta miki ido. Ni fa wallahi ina gudun abin da zai iya faruwa. Ai ba mutuwa idan ba. Bani magani ni da wannan idan yanzu bayanin da nake maka Mustapha ka fahimce ni mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawa sannu ko lafiya lau. Dala ina neman ofis din headmaster. Ga ofisin headmaster can amma bai karaso ba tukunna. Sai dai za ki ga kujera auren sai ki zo na ki jira shi. Okay. Na gode. Yawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Muryar wa nake ji ne kamar ta kame. Malam Tsala. Ni din ne. Na lafiya? Lafiya lau. Lafiya nake ganin ka da sassafe kofar gida na haka? Malam Tsala. Wallahi abubuwan ne sun fara damuna. Masifar yau daban, ta gobe daban, ta jibi da gata suna jira. Wani irin bala'i ne. Haba kame. Ko kai fa tun yaushe nake binka ka gane wani al'amarin amma kaki. To ba wani abu ne ya saka ba, baƙaƙen aljanin nan ne da Alhaji Bube turo maka. Ai maganar malam ɗan Jafaru ba ƙarya yake ba, duk abin da ya faɗa kamar yankan wuƙa ne, fit an gama. Sai Luba ina innar? Tana ɗaki. Baba da sake nema fa bana jin daɗi. Ina so in za ku tafi asibitin nan a tafi da ni. Haba sai Luba, me kuma za ki je ki asibiti? Kina so mu bar gidan ba kowa ne? Gaba ɗaya jikina ciwo yake, ko da ban yi aikin komai ba sai in ji na gaji, gashi kuma kaina yana min ciwo. Duk da haka dai ba za mu je da ke ba. Kin gane ko? Ki bari idan mun je gurin magani a asibitin sai in siyo miki koda maganin ciwon kai ne sai ki sha. Bai kamata mu bar gida ba mutane ba. Shikenan to. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Sai mun dawo. Ga waje nan zauna. Me ke tafa da ke? Suna na Bintu Malam. An turo ne daga daɗin kowa foli. Sun turo ne in zo in yi teaching practice a nan. Ko akwai takardar gabatar da kai da aka baki? Na gani
social studies Hausa kika karanta ko? eh Sai dai daga yadda nake ganinki anya kuwa za ki iya jure ɗawainiyar hayaniyar yara da karantarwa a firamare su? zan iya, me zai hana? Idan kina jin ba za ki iya ba, akwai mafita da zan baki, wanda ba sai kin zo kin ta faman ɗaukar hayaniyar yara da fama da alli a hannu ba kullum. Sa supervisor sa su dinga zuwa daga makarantar mu suna ba da maki. To in ban da abinki, idan supervisors din suka zo daga makarantar ku, ai ni ne dai zan rubuta rahoto a kanki in ba su, kuma duk abin da na gaya musu da shi za su yi amfani. Kinga dan kuɗi ne kalilan da ba su taka kara sun karya ba za ki bayar, ki rinka tafiya gida ki zaman ki, duk wata wahala ki manta da ita. Sa gaskiya na fi so na yi teaching ɗina. Mu yanzu ba ma buƙatar wani malamin social studies ko Hausa. Sa yanzu ya za ga sha'ar daga an yi posting ɗina nan. Kinga malaman fa da muke buƙata su ne malaman English ko mathematics. Ko ke kina jin zaki iya karantar da ɗaya daga ciki? Sa gaskiya ban iya lissafi ba, sai dai ko English. To shikenan, in haka ne zan haɗa ki da malama Zuwairiya domin ta ɗora ki akan layin abin da zaki karantar. Thank you sir. Tashi mu je. ES da safen nan kuma. Hello, ranka da dai ina kwana? Wannan shi da kuka kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci bane. Bayan ka bata mun mota ka zuba kasa ka zo ka ce mun mai na ma bashi da kyau? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi? Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake kora hayaki da tsatsar inji ya fes, sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil. Azman shine zaɓin ku na farko wajen tafiyar jirgin sama cikin sauki akan lokaci duk inda za ku je cikin Najeriya. Shi jirgin sama rahama ne, mutum zai je inda yake so cikin sauki lokaci kalilan. Azman suna da jirage masu tashi a kowace rana daga Lagos zuwa Kano da na Abuja zuwa Kaduna, da kuma sada ku da jiragen da za su kai ku Maiduguri, Gombe da Port Harcourt, har da Owerri, Benin, Asaba ta hanyar Abuja. Domin mu biyan bukatun mu da na rayukan mu da na iyalan mu da kuma duk na fasinjojin da suke bin mu shine priority akan abin da ya samu cikin wannan harkar. Ku tuntubi ofishin Azman domin sufuri a sabon jirgin mu mai taken A340-600 wanda aka kera domin ɗaukar fiye da mutum 400 a doguwar tafiyar ku zuwa Hajji da Umara. Ma'aikatan mu ƙwararru ne a fagen. Za ku iya sayan tikitin jirgin Azman ta hanyar buɗe shafin airazman.com ko ta amfani da manhajar mu ko a filayen tashin jirgi ko kuma a wuraren sai da tikiti. A tashi lafiya a sauka lafiya tare da jirgin Azman. Jirgin Azman shine zaɓin Arewa 24. Data ha kare? Ah, kariya ne billahi lazi. Gati me gati? Me gati? Data! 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 Tare da tsarin Boromi Data daga Glo, yanzu zaka iya aron data a kowane lokaci kuma a ko'ina. Kawai kira star 321 hash ko da babu komai a wayarka. Tabbas, tsofaffin kwastomomin Glo da suke kan layi yanzu za su more ƙarin kashi 20 na data tare da tsarin Glo Stay Home Data Plan. Glo Unlimited.
kill ya kashe sauro, urmus don bacci cikin walwala. Ba aikin mutum ɗaya ba ne wajen samar muku da ƙayatattun shirye-shirye a tashar Arewa 24. Mukan yi aiki hannu da hannu da ɓangarori daban-daban. Ɓangaren sufuri. Domin shirya muku ƙayatattun shirye-shirye. Sautinmu babu hayaniya. Don samar muku da kyawawan hotuna. Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Ina kamai? A karama kallahu. Ina man tsalha? Malam. Kamar yadda na taɓa yi muku wannan bayanin a baya, to fa babu abin da ya canja dangane da rayuwar kamai. Wannan ita ce magana ta gaskiya kur. Malam kamar yaya? To, kaga dai wannan gidan 8 ne, wannan kuma gidan 6 ne. Yadda na taɓa faɗa muku a baya, samun nutsuwa a cikin rayuwar kamai ba fa za ta dawo daidai ba sai ya dawo da matarsa Adama. To, kame ka ji abin da malam ya faɗa, don haka shawara ta rage gare ka. To yanzu malam ba wata mafita? To ga mafita. Mafita kwaya ɗaya ce, ka bi duk halin da za ka bi, ka dawo da matarka Adama. Idan ba haka ba me zai faru? Masifa, bala'i, takura, ɓacin rai, wasa farin girki. Don a wasan ma taken lamba kurum aka yi, yanzu aka fara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kame! Kaga tsalha, yaya labarin kudin aiki? Malam ɗin jira ni ina zuwa. Kaga amarya a gidan na ta'ala mai 60-10. Ta ke dai ai sha'ani kawai. Ban gane ai sha'ani ba, ni fa bana son fakowar kunya da hauka. Gaskiya kamata ki tsaya ki nuna farin cikin ki, yau fa ranar ki ce. A wannan lokacin na tabbata da abin da zan faɗa miki ba za ki taɓa fahimta ta ba, don haka ba bazzancen haka kawai mai wata hirar. A gaskiya ba zan fahimce ki ba. Wai shin kina ku da labarin yadda Azumi ta tashi hankalinta sai ta koma gidan malam na ta'ala? Tashin hankali kuma kamar yaya? Ai ta daɗe tana yi, tana ta bibiyarsa don ya mai da ita gidan shi kuma ya ƙi. Amma yanzu da ta samu labarin wannan auren naku, to in ta sha alwashin sai ta ga ƙarshen auren nan ke da shi. Ta lalle iska tana wahal da mai kayan kara. Ni Adama take so ta ga ƙarshen aure na da malam, to bata isa ba. Wace ce Azumi? Ai ba ta ba kayan ta wallahi. Kin san ni ja ba ce in na sa baki na sai an banni da shi. Lalle na yadda da ke ƙawata. Wallahi da ke ba kan wallasa bace. A to in ta shirya ni ma a shirye nake tsaf, ni walki ce daidai kugunta. In ta ga za ta iya bismillah ina nan ina shirye. Assalamu alaikum. Au. Kin ji kamar murya kawo gambo. Kamar murya kawo gambo nake ji, bari in ji in gani. To ka gani cikin ikon Allah. Gashi abun Allah yayi. Wallahi. A kwana tashi ba wuya. To ai dalilin da yasa na ce kenan ba inda zan je sai na ga daurin auren nan. A gaskiya wallahi ka kyauta, wallahi ka kyauta. Gaskiya ne. Ai ka kyauta matuƙa wallahi. Saboda na yi farin ciki. Alhamdulillah. San da zuwa kawo gambo. Yawwa sannun mu dai. Yawwa sannu. Sannu. Ya yan gida. A lafiya kalau. Suna a gaishe ku da kyau da kyau. Muna an samu. Madalla. Sannun ku. Yawwa. Biki gane shi ba ko? Na kwana. Lafiya lau, na gajiya. Ba gajiya. Na son gane shi ma. Kaman kallon maganin liman ko? Ba shi ba ne. Malam Bala kenan. A kanin ɗan ladi mai tanki? Allah sarki.
sannu ya kawo bala sannu fa a mota muka haɗu da shi zan taho nan yake jin labarin wannan ɗaurin auren dama yakan shigo ya dan sabgoginsa a garin nan na harkar kasuwanci sai ya ce to insha Allah ba zai koma ba da shi zai wannan ɗaurin aure shine muka taho tare kai an gode fa alabar zumunci amin Allah sanya alheri amin to shi malam Ayuba yana ciki a'a malam Ayuba tun da zai je kasuwa amma ya san da zuwan ku na san yanzu Allah ya yarda yana hanya zai dawo to yayi kyau kafin ya dawo barin dauko muku tabarma da ruwa ku samu ku zauna ku huta ku sha ruwa kafin ya kaliso ko ba komai dan ana rana akwai rana alhamdulillah akwai sako da nake so in baka ne a daidai wannan lokacin. Bismillah. Sir? Na'am. Assistant Headmaster? Kwarai da gaske. Alhamdulillah Allah. Alhamdulillah. Thank you very much, sir. You're welcome. Thank you very much. haba kame saboda Allah ya za a taho ka banni a can to me kake so in maka ai ko dan wani abu ne ma ya kamata a dauka a ba malam dan Jafaru malam tsana ba kira me ya ci gawayi me na ci na ashan zan yi ramuwa azumi ya kawai zan dauki kuɗi na an bashi auren nan fa saki 3 ne da za a ce za a gyara kaga kame wannan duk ba wani abin tashin hankali bane auren kisan wuta ne ni ɗan nan da kake gani zan iya wucewa gaba a yi shi kuma lokaci kaɗan za a sakar maka a barka kame da ita gida kai dan nan ni fa zaman nan ya ishe ni haka shi wannan likita ya kama hanya ya yi ficewa shi tun ɗazu ya ƙi yadda ya dawo kamar an aiki bawa garin su gaskiya na gaji ka tashi mu tafi na ki haƙuri don Allah kin san yanayin ciwon nan dole ana buƙatar gwaje-gwaje da yawa haba wani gwaje-gwajen mara amfani tun yaushe muke zuwa asibitin nan ne a neman gwaje-gwajen idan warkewa ya yi kullum cikin gwaji ake haba salamu alaikum wa alaikum salam ku dan yi haƙuri ba kun san yanayin gwaje-gwajen namu yana ɗaukan lokaci sosai kakka damu dakta ka san mun fahimci yadda aikin yake ranka ya daɗe haƙuri za a yi abinda ake gudu ya riga ya faru dakta me faru gaskiya idan inna ya riga ya samu matsala na hagu hasbunallahu wa ni'mal wakilu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una idan nawa ke da matsala likita inna shi yasa kullum muke faɗakarwa akan cewa a dinga kula da ido domin shi ido ba komai ake sa masa ba ya zauna lafiya ba yanzu ma dole a yi taka tsantsan da ɗaya saboda shi kansa ƙarfin ganinsa ya ragu a cikin kashi 100 saura kashi 45 ya rage ƙarfin ganin na shiga uku ni gaje na shiga uku na lalace ni gaje wai wallah inna dan Allah ki haƙuri insha Allah ba abin da zai samu ɗaya idan yaji abin da ya ce akwai magunguna da zan rubuta muku yanzu a cikin mahadda gilas wanda idan har za a bi ka'idoji to za ki ci gaba da rayuwarki irin ta baya wannan shi da kuka kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku.
Uwar gida, mi kon basta din nan. Sauri mana. Ya karye. Maganin sauro na Boxer baya taba karyewa. Ni ne Boxer. Ga Boxer nan ya jo maganin sauro, magani na cutar cizon sauro. Wani Boxer maganin feshin sauro da kwari. Maganin kwari na feshi. Bankin da ya fahimci bukatunku shi ke sauraron damuwarku ya kuma sauƙaƙa muku mu'amala da shi cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Shi ne bankin da akwai da yaushe zai tsaya muku don tallafawa ci gaban kasuwancinku. Shin a harkar noma ne ko kasuwanci ko masana'antu ko kuma ƙananan sana'o'i, mun fahimci ɗabi'unku muna girmama al'adunku. Mu ne bankin Keystone. A bankin Keystone muna da tabbacin kulawa da dukiyarku, babu tashin hankali wajen ajiyar kuɗi ko ɗauka. Ga ma'aikatanmu masu faran-faran da kyawun mu'amala a shirye suke su warware matsalolinku a sha'anin kuɗi don ci gabanku. Ku ziyarci bankin Keystone mafi kusa da ku a yau ko ku danna *711# a wayoyinku na hannu. Bankin Keystone, mu gudu tare mu tsira tare. Bankin da ya fahimci bukatunku shi ke sauraron damuwarku ya kuma sauƙaƙa muku mu'amala da shi cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Shi ne bankin da akwai da yaushe zai tsaya muku don tallafawa ci gaban kasuwancinku. Shin a harkar noma ne ko kasuwanci ko masana'antu ko kuma ƙananan sana'o'i, mun fahimci ɗabi'unku muna girmama al'adunku. Mu ne bankin Keystone. A bankin Keystone muna da tabbacin kulawa da dukiyarku, babu tashin hankali wajen ajiyar kuɗi ko ɗauka. Ga ma'aikatanmu masu faran-faran da kyawun mu'amala a shirye suke su warware matsalolinku a sha'anin kuɗi don ci gabanku. Ku ziyarci bankin Keystone mafi kusa da ku a yau ko ku danna *711# a wayoyinku na hannu. Bankin Keystone, mu gudu tare mu tsira tare. Surfing is a great, clean sport. If you're exceptional at it, you can become professional and earn a good living doing something you love. The thing that confuses me, though, is that at the end of the surfing, as with other sports, the competitors get champagne poured all over them. This is unlike the real ale bike ride in Wales, where the riders get filthy negotiating their bikes through muddy terrain, then at the finish get beer poured into them. Play of the day. To a samun na ɗarin. Shi kuma nawa ne crayfish? Crayfish ne. A to na 200 nake so. Kayayyakin abinci masu sauƙin kuɗi, sauƙin samu da kuma sarrafawa su ne abubuwan da muke amfani da su wajen kawo muku ƙayatattun girke-girke masu ƙara lafiya da kuma daɗi a cikin shirin akushi da rufi. Ku kasance tare da shirin akushi da rufi tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe, Arewa 24, taku ce. Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Zaliya! Zaliya! Na'am baba. San da zuwa ba. Yawa sanu. Baba, don Allah ka yi haƙuri ka rage tunani. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Ka fawwala wa Allah komai. Zaliya. Na'am baba. Ki je gidan Ayuba mai gadi. Ki kira min ummaki. Mama kuma? Adama ba? Ki je ki ce ta zo.
sauri. Yalla bai, har yanzu ba malama da mutu bata shigo da breakfast in yara ba. Gashi ina ta dalilin din nan bata kuma wayar ta ki shiga. Wallahi ni ma kaga nayi ta neman lambar ta ban samu ba. Amma bari mu ga. To me yake faruwa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Manura, na gajiya. Lafiya. Ya ayyuka? Alhamdulillah. Manura. Yalla Manura, takarda mai ce wannan? Promotion letter ce yalla bai. Promotion letter? Yalla bai, an fara promotion ne kuma bamu da labari? Wallahi dazu ina zuwa headmaster ya ce in je ES yana son gani na. Da na je ban zata ba ban tsammani ba kuma shine ya dauko wannan takardar ya bani. Yanzu Manura, kana nufin cewa kai aka turo makarantar nan a matsayin assistant headmaster na? Wallahi yalla bai, ni ma ban zata ba. Wai ta ya za a yi haka ta yi? To gashi ta yiwu? Ni ma fa yadda ka ji labarin nan haka na gani yanzu a takarda. To ba za ta yiwu ba. Magana ta gaskiya ba za ta yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah. To ka ta yiwu mana. Manura, mu yi magana mana tsakanin ni da kai. Dan Allah dan annabi. Ba abin da ka ba wa ES zika ziyau aka yi sa aka rubuta sunanka. Haba yalla bai, amma ka san cin hanci ba ɗabi'a ta bace. Allah ne ya kaddara da rabona ya bani wannan. Shi kenan. Allah ya taimaka. Amin ya Allah. Allah mun gode maka. Ina maharazu ne? Maharazu? Malam na shirya. Ka shirya me? Wai na shirya mu wuce wajen daurin auren. Kai yanzu maharazu banda rashin ta ido ka duba idan ka duba ido na. Kai kake cewa in jera da kai? To bari in gaya maka ko mahaifinka dan liti mai kalwa bai sai jera da ni ba balle kai. Ni za ka ce wai za ka jera da ni? A haƙuri malam na tuba. Ka shiga gida ka je ka duba min takadarin yaron nan. Ka ji ko baka ji ba? Na ji malam. Kana ga kula da na balla ma baya da sharbin nan in dai za ka zama malalaci har ka zo kana hada ido ne ka ce wai da ni za ka jera ka tafi kun daurin aure. Kana wasa da gangaren kenan. Kai malam ta ni mu ka dame ni kai sai ka ce ma kai ne angon. Assalamu alaikum. Ka ce an haɗu guri ya yi guri, duk wani gwani da yake jin kansa gwani ne ya zo, ai dole ɗaurin auren malam na ta'ala mai 60 gangaren kafi gwani ko gwanin ma sai wanda ya shirya. To, na yi ado sosai ma. Ɗaurin auren malam na ta'ala, angon Adama ita ma ta zama ta'aliya yanzu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Mustafa. Ina gajiya. Ba gajiya. Madalla. Ya iyali. Alhamdulillah. Masha Allah. Yau kai ne a gidan namu haka? Wallahi kuwa. Dama wata magana ce take tafe da ni. Amma dai ina fata ba magana transformer ba ce. Ko kaɗan. Saboda kullum muna aiki akan mu ga mun gano waɗanda suka sace ta. Ba magana transformer ce ta kawo ni ba. Dama magana yata ce Raliya da kuma ɗanka Abdulrazak. To, ai sai mu shiga daga ciki ko? Ba komai nan ma ya isa. To ina jin ka. Na zo ne dama an gaya ma akan kai masa ka shedi kar ya sake zuwa wajen Raliya. Ba shi ba Raliya domin ba su dace da juna ba. Dan har waje na yaje yana min wasan kwaikwayo. Dan haka a masa ka shedi. Subhanallah. Gaskiya da saki bai kyauta ba. Amma kai hakuri Malam Hassan. Zan mishi magana. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. To shikenan.
babu damuwa, na gode. Akwai ɗaurin aure ne da zan je, ina ɗan hanzari. Shi ke. To na gode. So ka lafiya. Madalla, na gode. Madalla. Sai an jima. Salamu alaikum, ina amarci ta angon ne, mai daɗin tuwo da miya, amarya mai magana siga, uwar gida mai magana ya kafa. Suke ta dillaliya kenan, manyan gari. Ai wallahi tallahi sabo ba abin da zaki ce min daga ke har Adaman duk ba ku da kirki, wai a ce Adama za ta aure malam na ta'ala mai 69 amma a rasa wanda zai gaya mu ko in ce ma mai 60 sai da na gamu da azumi hanyar sana take faɗa min cewa za ta aure malam na ta'ala. Ai wallahi ko ma dai menene bai kamata ba a ce a ɓoye min, ai ni ma kawa ce. An kya sanar da ke din, an kya gayyato ki. Karyalu da yi ki biya kwano, yanzu waye gayyato ki? Kowa ya ce yana neman ki. Neman ki muke? Nan da tashi da je gidanki ina tsaka da bukatar taimakon ki. Kika ci mutunci na kika mun korar kare. To ni wace sabga ta ce ba ya tashi in neme ki. To sai da ke zan yi ta? Ko ba ke zan yi sabga? Adama, dan Allah kirfa min asiri ki kasa kasa da muryarki. Kin ga ranar farin ciki ne a gare ki. Bai kamata a dinga jin muryarki sama sama ba. Kuma kin ga aikin abar zuwa taimaki Allah sanya alheri. Kin ga dakata, ni matan nan ban ma yadda da ita ba. Kina ji fa ta ce wai azumi ce ma take gaya mata daurin auren. Kin kuma san kyauta guntsube sace. Za su iya hada wani kulumbotan ma a bar ta zo gidan nan ta barbada dan taimun farrako a aure na. Kuma wallahi ƙarya kuke sai na tare. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah ba da wani mugun nufi a kanki Adama kawata. Amma shi kenan tunda biki yadda da ni ba. Allah ba da zaman lafiya, Allah ya kaka zan taɗaki ni kin ga tashi na zan yi ma in tafi wallahi. A'a kyauta, ki yi haƙuri. Ba za a yi haka ba dan Allah zauna. Ai da kin bata mata tafi. Babu abin da ya ka kyauta gidan nan sai zurku da munafurci zuwa ta yi ta gunza ta je ta fesa. Labari ta zo ta dauka a gurin rufotan aure na ta kai gaba. Wallahi da kin bata ta tafi to sai me? Dan keke kadai za a fasa ne? Salamu. Zaliha. Sannu. Sannu Zaliha. Ki ce ke ma kin tawo gurin sha'an nan. Baba ne ya aiko ni. Baba kuma? Gurin wa? Ya ce ki zo yanzu yana son ganin ki. Ni da kaina? Kin ji? Wai kama ne ya aiko yana nema na kin ji wata sabon salo. O ni zai wa katankada da mutuwar gaban almuru na duniya an cinye da lahira ya kare? Wallahi bai isa ba. Bai isa ba ya min shigo ba zurfi. Wato ya ji zan daura aure shine zai min halinsu da maza ko? Mama dan Allah ki hakuri ki taimaka ki je ki saurari uzurinsa wallahi baba yana cikin wani hali. To me ma zan mishi? Adama, ya kamata ki je ki ji abin da zai ce miki. A ba ki goyi bayan gaskiya ba. Ni za ki gaya halin maza nan na rinka bin sa kamar masu jada. Sai yanzu na samu wanda zai rufa min asiri a aure nan shi da yake neman kuma a'a sabuwa. Ba na ciki da wannan layin ki gaya masa in na tare mijina zai rako ni. To yanzu dai ba haka za a yi ba. To ya za a yi? Kin san yadda za a yi ne? Ina jin ki. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da kwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su. Ke Lolo Shoes and Gallery. Matakin nasarar mata da masu shirin yin aure har ma da masu burin kwatalle matansu.
da kayan sabunta soyayya. Ke Lulu? Rangwaɗi, ɗanɗashi, masha Allah. Ke Lulu Shoes and Gallery. Game da takalma na kece raini, masu ƙarko da inganci, jakunkunan mata, jallabiyar mata a baya samai gida nishaɗi, mayafai, sarkoki, turarurruka masu kamshi da sanyaya zuciya na kasashe daban-daban, kayan kwalliya da shafawa na mata. Masha Allah, ga wajen fakin wadatacce. Ke Lulu Shoes and Gallery. Lulu'un kantin kawa da kawata mutuncin mata. Glow Stay Home Data Plan. All existing Glow customers now enjoy up to 20% more data. Dial *777# to choose a plan. Glow Unlimited. Bankin da ya fahimci bukatunku shi ke sauraron damuwarku ya kuma sauƙaƙa muku mu'amala da shi cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Shi ne bankin da akwai da yaushe zai tsaya muku don tallafawa ci gaban kasuwancinku. Shin a harkar noma ne ko kasuwanci ko masana'antu ko kuma ƙananan sana'o'i, mun fahimci ɗabi'unku muna girmama al'adunku. Mu ne bankin Keystone. A bankin Keystone muna da tabbacin kulawa da dukiyarku, babu tashin hankali wajen ajiyar kuɗi ko ɗauka. Ga ma'aikatanmu masu faran-faran da kyawun mu'amala, a shirye suke su warware matsalolinku a sha'anin kuɗi don ci gabanku. Ku ziyarci bankin Keystone mafi kusa da ku a yau ko ku danna *711# a wayoyinku na hannu. Bankin Keystone, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Bai gida ga hinan zuwa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Amu alaikum assalam. Yau sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi bai kuma aka ce na yi, me aka ce na sake na yi. Daga asibiti muke yanzu. Likita ya tabbatar mana da cewa idan in na hagu ya samu matsala. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Ubangiji. Inna ki yi haƙuri. Allah ya baki lafiya, Allah ya sauke, ki daina kuka. Inna ya kamata ki haƙuri dan Allah, ki bar kukan nan. Yawan kukan nan kuma zai iya haifar da ɗan idan ma matsala. Ki rage ki bar kukan nan dan Allah. Ba Mustapha ka kyale ni. Inna dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki daina kukan nan. Tunda uwata ta haife ni da ido na guda biyu nake gani. Yau an ce wai babu ɗaya saura guda ɗaya zan dinga gani da shi. Wannan wani irin fitila ce. Allah ka yafe min, Allah na tuba. Aba Mustapha. Sai luba ku kyale ni Abdulrazaki. Dole nake yin kuka ko na samu sauki a cikin zuciyata. Wayo Allah, wayo ido. Kinga sai luba. Da Allah taimaka sai ku je ɗaki. Allah Allah na tuba ya Ubangijin samai da kasai, Allah ka yafe min, Allah na tuba, Allah na tuba ya Ubangiji. Karsaki Dadi, ka rasa mahaifiyarka, ni ko mahaifiyata ta rasa idananta.
wannan wace irin rayuwa ce abubuwa da su tare su dagule abubuwa su canza a lokaci guda. Ka yi haƙuri dadi, jarabtawa ce daga Allah, insha Allah komai zai wuce. Rasaki ba haƙuri zaka ban ba, halayenka zaka canza, na gaya maka. Dadi ina ƙoƙarin yin haka, shi yasa ma nake so a taimaka a aura mini Raliya. Look at you, baka da hankali ne? Waye zai aura ma 'ya yanzu? Ba ilimin addini, ba na boko, gashi ba wata sana'a da kake yi sai yawo kwarro-kwarro da famar rike waya. Waye zai ɗauki shi ya baka dan Allah? Amma dadi dan kaga ba abin da zaka ce min ba. Ɗazu Malam Hassan ya zo ya same ni yake gaya min cewa baya so kana zuwa gurin Isra'iliya in shiga tsakaninka da ita. Da haka Rasaki ina jama kunni kar ka sake zuwa gurin Raliya. Dan Allah dadi ka bashi haƙuri, dan Allah ka je ka bashi haƙuri, na rantse da Allah idan makaranta kake so na koma zan koma wallahi. Na gaji da ƙarrin ka Rasaki. I am disappointed in you. Ni ba na alfahari da kai. Tashi ka ban guri. Rasaki, I'm done with you. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Amin malam, amin. Allah ya dukkan wata fitina. Amin, Allah ya sanya alheri cikin wannan aure. Amin malam. Allah ya sanya alheri cikin wannan aure. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kaɗe dukkan fitina. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya, Allah sa an yi kenan. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya malan na ta'ala da hajja Adama. Allah ya sanya alheri. A ba jama'a, ainihin yau na fi goro. Amma alhamdulillah, mun gode don Allah, malalla. Amin ma, wala yi ba. Ka zo ka tutuwa amarya. Ma zabo, kai sannu ma. So na gode baba. Tsohon soja. Amin ya Allah. Sai ka zo cin taushe. Amin. Kuma malam gashi an yi an gama, kuma ban ga mai gari ba, ko ba shi da labari ne? Ai mai gari yana can gida bashin lafiya. Inna lillahi wa kwana biyu kudi kowace ma baya fitowa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Subhanallahi. Kaddan ce basir din nasa ne ya tashi. Shine wato sakamakon wani magani da ya sha. Shine jikin nasa ya ƙara ta'azzara. Shi yasa ko fitowa baya iya yi. Asha. To Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, za mu sa shi addu'a. In an ji a gaishe shi. Zai je insha Allah. Madalla. Allah sanya alkhairi. Malam Hassan nagode Malam Hassan. An gode. Nagode. An goka sha kanshi. Ba gashi yanzu har an yi an gama ba. Salmanu, da Allah ka zo ofis yanzu ina son ganin ka. Ka taho tare da Bala. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Oga, sai oga. Bismillahirrahmanirrahim. Ga mu oga. Salmanu. Na'am oga. Na duba na ga revenue din da aka samu a wannan satin. Har ya kusa ya tadda wanda ake iya samu a wata a lokutan baya. Ina son ƙarin bayani. Ya aka yi haka? To, oga, ni da abin da na sani shine na yi iya bakin kokari na wajen ganin cewa mun yi aiki a tsare. Ba da bayan haka kuma muna iya bakin kokarin wajen nusar da al'umma mahimmancin biyan kuɗin wuta. Kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu oga. Wai duk da haka ma oga akwai wanda ba su samu suka biya ba. Oga. Da kyau Salmanu. Na gode oga. Kai Bala. Oga. Me yasa a wancan lokutan ake samun shot na revenue? Da kai da idi kuke fita aiki. Me ke faruwa? Oga, oga ni babu ruwana. Wallahi tallahi oga. Kaga, ban kira ka nan kai taimuran rantsa ba. Na tambaye ka baka ban ansa ba. Me yasa ake samun shot na revenue a wancan lokacin? Oga, ni babu ruwana. A samu Malam Adamu za a ji komai daga bakinsa. Shikenan. Je ka kawai. Za mu magana da Salmanu. Shikenan, tashi lafiya. Salmanu. Na'am oga. Wannan shi da kuka kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Wannan wani irin bala'i ne haka. Ki koma ciki mana. To ai daga ɗakin na fito azabar sauro ne suka addabe ni suka sa na fito waje. Ba ki da labarin maganin sauro Super Kill. Maganin sauro Super Kill? Super Kill ya kashe sauro ƙwarai kuwa. Ka ce kenan kana so ka sanar da ni cewa idan muka kunna Super Kill za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Super Kill. Sayan nagari. Mai da kuɗi gida. Super Kill ya kashe sauro, urmus don bacci cikin walwala. Bankin da ya fahimci bukatunku shi ke sauraron damuwarku ya kuma sauƙaƙa muku mu'amala da shi cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Shi ne bankin da akwai da yaushe zai tsaya muku don tallafawa ci gaban kasuwancinku. Shin a harkar noma ne ko kasuwanci ko masana'antu ko kuma ƙananan sana'o'i? Mun fahimci ɗabi'unku muna girmama al'adunku. Mu ne bankin Keystone. A bankin Keystone muna da tabbacin kulawa da dukiyarku, babu tashin hankali wajen ajiyar kuɗi ko ɗauka. Ga ma'aikatanmu masu faran-faran da kyawun mu'amala a shirye suke su warware matsalolinku a sha'anin kuɗi don ci gabanku. Ku ziyarci bankin Keystone mafi kusa da ku a yau ko ku danna *711# a wayoyinku na hannu. Bankin Keystone, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Amasco Lubricants ne suka ɗauki nauyin kamuku. Assalamu alaikum. Tanko. Ga wizin nan na kira ma. Yana. Wizman. Ka amma na yi matukar jin daɗin ganin kan mutum. Ya naji wani tsami kake yi ne. Tsami in ban da sharri irin naka wizi dan Allah wani irin tsami nake ban da sharri da rashin mutunci. Na rantse da Allah ina shigowa na ji wani biya da kyanci na. Baba, anya kana wanka kuwa? Ka talla malam ka hanzar ta kai abin da ya kawo kan malam ya zo tarar da kai anan. Shikenan. Yanzu me za a ma? Mariya nake so ka kira min. Kash. Gashi kuma babu kati a wayata. Oh my god. Wallahi ina matukar son na ji muryar bebin nan, babu ranar da bana mafarkin tawizi, ka tausaya mu. Maharazu. Ko za ka taimaka da Allah ka siyo mana kati ne nan ka je ka dawo yanzu. Gaskiya ina ji mana tsoron bakan malam ya zo ya tarar da ku anan fa. Ina da lakanin jinkiri. Don haka malam ba zai dawo yanzu ba har sai ka dawo. Sa haka. Siyo min kati na 400 ka rike canjin. Rike canjin kenan. Yawwa har ya ga kuɗi. Baba ka ga 500 ɗan can da na bada
aro ta ne kuma kaga gayan nan nawa da na zo da su fa su ba fa sai ka sauke musu fa. Kar ka damu kai da za mu je mu kwaso manya-manyan kuɗaɗe a inda na ɓoye su me yasa kake damun kanka? To shikenan to yanzu me abin yi? Kai nake jira ka yi musu magana su zo su kama ni mu tafi kafin wancan ya dawo shirin bai lalace. Kakka damu ai bari ma ka ci. Maza Rasaki ka buɗe mana wai me haka ne? Dallawa yake ta kunkusa mana ne. Kai baka jin magana ko? Dalla ka buɗe. Ba zan buɗe ba da Allah malami kai tafiyar kai na ruwa na da kai. Ka buɗe mana. Ba fa zan buɗe ba. Dan Hajiya me kake te mana ihu a gida me yake faruwa ne? Dadi, Rasaki ne yana cikin ɗakin shi ya kulle. Ina ta buga yaƙi buɗewa kuma sai kuka yake ta yi. Rabu da shi, kada ya buɗe ɗakin. Tafi ka ban guri. Fice daga gidan nan maza maza. Tashi lafiya. Yawa kai da Allah zo mana. Shiga nan gidan ka ce Zaliha ta zo. Ta, Zaliha? Eh. A'a, dan Hajiya. Namraliya. Dama kai kake sallama da ni? Ni ne. Lafiya kuwa? Ina fa lafiya Raliya. Yanzu haka Rasaki yana can gidansu ya kulle kanshi a ɗaki. Ya ki buɗewa. Kaga dan Hajiya, dakata. Dan Allah ka rabu da yin da maganar Rasaki. Haba Raliya. Yanzu da kanki kike faɗa irin wa'annan kalamai akan Rasaki da kanki? Me zafi haka? Kaga dan Hajiya. Akwai bambanci tsakanin rayuwar ta da ta Rasaki. Don haka kawai ni ba abin da zan iya yi akai. Kowa ya je ji da rayuwarsa. Raliya. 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 Kai! Ku tsaya! Ku tsaya! To baba ka ji dalilin da yasa na dade ban fito ba kenan. Yanzu Zaliha. Na'am. Kina nufin an ɗaura auren malam na ta'ala da ummaki? Baba, ni ma haka naji suna faɗa. Kuma ni kaina abun ban ji daɗin sa ba wallahi. Aure yakin mata. In kai ka ji daɗi, duk wanda ya yi shi ya huta, kuma shi aure rahama ne. Wani ke ganin kamar ka mai a kofar gidan amaryar taka. Stop! Billahi la ilaha illa huwa kamaye ne. To za ka gane kuranka, kuma za ka gane shayin ruwa ne, kuma zan bambanta maka magirbin saran yakuwa da na rama yau. Wannan haka ne. Billahi lazi kai da Allah. Dakata, je, dakata ina zuwa. Ko bai dan hakuri ne, mu je mu ji dalili. Kar ka kara ga mun ne. Dakata man. Ba wa. Ina fara hada ma jini da majina zaka san da gaske nake yi. Maganar gaskiya ni ba wani kuɗi da na ɓoye kawai na faɗa maka haka ne don ka taimaka mun na kubuta daga hannun malam na ta'ala. Kika zo kika jan bakin ciki ake korata me zan ci a cikin gidan naka iye wannan tare da ban zan ci. Ke ba mutumiyar arziki bane yanzu Adama irin wannan danyen aikin zaki mu. Ai malam indai Adama ce yanzu ka fara kallo wasa farin